Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballa ne tare da sauran abokanan aiki. Muke barin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin a bari ya huce, amma kafin nan ga labaran duniya. Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Amurka Joe Biden zai isa taron kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin Glasgow a mako mai zuwa, tare da alkawarin tabbatarwa duniya cewa Amurka ta shirya ta zuba jari mafi girma a tarihin yaƙi da sauyin yanayi a duniya. A ranar Alhamis, jami'an fadar White House da shugabannin 'yan Democrat a Majalisar Dokoki sun sanar da sabon kudirin shugaban ƙasa na kashe kuɗin gwamnati a kan farfado da sauyin yanayi. Yayin da aka takaita kuɗin da za a kashe a kan kudirin na baya, sabon kudirin ya kunshi dala biliyan 555 wanda za a kashe kai tsaye wurin rage gurbatar yanayi a kasar tsakanin kashe 50 zuwa 52 cikin 100 na daga shekarar 2005 kafin shekarar 2030. Wannan ya yi daidai da bukatar gudunmuwar kasa wanda Amurka ta himmantu a lokacin da Biden ya sake komawa ga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris a farkon wannan shekara. A cewar masu fafutuka da masu sharhi, wannan zai karfafa matsayar Biden na ganin Amurka ta jagoranci duniya a yaƙi da sauyin yanayi. A jiya Juma'a, hukumar abinci da magunguna ta Amurka ta FDA a takaice ta ba da umarni a yi amfani da rigakafin COVID-19 na Pfizer BioNTech a kan yara 'yan shekaru 5 zuwa 11. Hukumar ta FDA ta amince a yi wa yara allura da kashi 1 cikin 3 na adadin rigakafin da aka yi wa matasa da manya. Yanzu da aka amince a yi wa yara rigakafi, za su iya komawa makaranta kana su gudanar da wasu harkoki fiye da yadda aka garkame su a cikin gida suna karatu ba tare da ganin abokansu ba, in ji Dr. Kausar Talat na Jami'ar John Hopkins a cewar Associated Press. Ta kara da cewa rigakafin zai kare su kane kare al'ummanmu. A ranar Talata, masu ba da shawara ga cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗo ta Amurka za su fitar da cikakken bayani akan shawarwarinsu, kanin daraktan cibiyar shi ma zai ba da jawabinsa na ƙarshe. Shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in ya kuma sake wani yunkurin shirya wa Papa Roman Francis ziyara zuwa Koriya ta Arewa, wani lamarin da ake ganin sabon neman fara tattaunawar diflomasiya da Pyongyang da shugaban Koriya ta Kudu ɗin ke yi. Moon ya buƙaci Papa Roma ya kai ziyara a Koriya ta Arewa ne yayin da suka gana a fadar Vatican a jiya Juma'a. Yana faɗa masa cewa wannan ziyara za ta kawo dawwammamiyar zaman lafiya a yankin ruwan Koriya, a cewar kakakin fadar shugaban ƙasar Park Kwin-min. Moon ya je birnin Roma ne domin halartar taron kolin manyan ƙasashe 20 mafiya ƙarfin masana'antu a duniya. Papa Roman ya ce a shirye yake kai ziyarar domin zaman lafiya da kuma taimakawa bangarorin, amma sai idan Koriya ta Arewa ta ba shi gayyata, in ji Park. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka ta yi kira ga shugabannin sojan Sudan da suka yi juyin mulki da su guje wa duk wani nau'in tashin hankali akan masu zanga-zangar lumana da za su yi a yau Asabar. Wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ya nemi a sa kai sunansa ne ya yi wannan kira ga shugabannin sojojin Sudan din yayin da yake yi wa manema labarai bayani. To ranar Litinin da sojojin suka kwace mulki, 'yan kasar ke gudanar da zanga-zanga neman maido da gwamnatin farar hula. Wata haɗakar ƙungiyoyin unguwanni da 'yan raji suna shirin gudanar da tattaki na miliyoyin mutane a yau Asabar bisa taken ku fice daga mulki. Jami'an tsaro sun kashe akalla mutum 9 ta harbin bindiga, kana suka jikata wasu 170 yayin zanga-zangar, a cewar kungiyar likitocin Sudan. Wasu 'yan kasar sun ji tsoron cewa jami'an tsaro ka iya afkawa zanga-zangar da ake niyyar gudanarwa a yau Asabar, in ji Reuters. A ƙarshe, a jiya Juma'a, kafafen yada labarai da iyalan wani daɗaɗɗen abokin aiki ga hambararriyar shugaban Myanmar Aung San Suu Kyi, kana ɗan jam'iyyarta, sun ce kotu ta tabbatar da laifin cin amanar ƙasa a kansa, kana ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari shekaru 20. Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari Assalamu alaikum barkamu da asuba barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin a bari ya huce. Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani. Shi iso ne yake da daɗi daɗin da ba a tantance sakin sa balle a bayyana shi a fili. Asalin masoyiyata da rage amsa mun kan nazare sanki ne ya kankame ni a zuciyata yayo gurare. Safe sanki ya buɗan kyaure ina fita da sanki na arba iska ya zamto ya mun mafici mikar da zan yi wa iska da shaga ita ce ta shiga cikin jikina ashe sanki ne ya zo jikina ya rasa zuciya har ma kashina. Wani ya soki doka ce na sanya dokar da sojoji kokwa yan sanda ba su iya huce mun fushina sanki ne karfin jikina da shi na ke fita har in yi nema babu ke ba za ni je ba sai na gano ki zan je da himma ke nake tunani kin sace min zuciya dukkanin awanni sai na tuna ki a duk tafiya kaunar ki ce ki faranta raina shi yasa ba ni gajiya sanki ne ya jawo shi a dalili na kita yin ajiya. Masoya kowa da nashi salon nashi ni ko na yau tunani ke ci salo na ba ƙarya ba da na kwarara gida kowane ɗalibi akwai mashi a zuciyarsa sai na tunani ke ci mashi na ba ƙarya ba na wai ga ufa da so sai kika sokin zuciya ni ma na zabta gwani akan ki har ma nai suna dan tsantsan soyayya da ya tashi sai ya sauka a dama na kalmomin soyayya kullum suna fita daga bakina. Abin sirri da ke jini akan kina ke nazari yana tunanin kina fade ki sai in ganki gaskiyar ba. Jama'a assalamu alaikum barkamu da asuba da fatar an waye gari lafiya na goma an tashi lafiya. Lafiya kalau alheri ya wuri na lafiya lau ya mutan gida ya New York ya sanyi. Sanyi alhamdulillah gashi nan mutane an fara saka skaran sanyi. Ka tsoron sanyi na ganka in ka kunshe sai ka ce wani Eskimo. Ce haba dan wannan dan sanyin ma dan hunturu. Haka ne ake ne abin nan shawara da ake bamu ne yasa muke daukan matakan tsaro. Matakan kariya. Ai kuwa lafiya uwar jiki to Allah ya kare mu Allah ya sa mu ga bayan wannan yanayi. hanyar lafiya a biki da shekara. Haka kuwa Allah ya sa mu ga bayan wannan yanayi. Amin summa amin. To baba kamar yadda muka saba bari mu bude wannan babi da gaishe-gaishe za mu fara da mika sakonnin ta'aziya abokan aikin mu an yi masu rashi wakilinmu a Maiduguri Haruna Dauda biyu kawunsa Alhaji Mejo Bukar Haruna ya rasu ranar Litinin shi kuma abokin aikin mu har yanzu Murtala Faruk Sanyinna shi kuma wanda yake mishi a matsayin baba Malam Muhammad Sani Aliyu da aka fi sani da mijin yawa soja shi ma
ya rasu a cikin wannan makon. Sai kuma wakilinmu a Abuja Nasiru Adamu Elhikaya shi kuma wansa ya rasu wanda ake kira Umar da ke jeka da fari Gombe, shi kuma mota ce ta kaɗe shi yana kan babur a Gombe. Allah ya ji kan mamatan duka, Allah ya sa su Allah kuma ya kyautata namu ƙarshen. Amin. naku gaisuwan ta murna ce zuwa ga Alhaji Yahaya Ibrahim na daurin auren 'ya'yansa da suka hada da Hawa'u Yahaya da angonta Yahaya Musa da kuma Rabiatu Yahaya da angonta Ibrahim Hussaini Adamu wanda aka daura a jiya Juma'a kenan a masallacin Sheikh Tahir Bauchi da ke tudun wada Kaduna. Sannan mai sauraren mu kuma ya aiko da wannan sakon taya murna zuwa ga Malam Sile Abu gidan mabuga bakin kasuwa Faki da Malam Nasiru Kefi sarkin kwanar Dangora na daurin auren 'ya'yansu da suka hada da Alhaji Bashari mai katako Faki da amaryarsa Maryam Ummi Kefi sarkin kwanar Gora wanda za a daura a ranar 6 ga wata mai zuwa kenan wato Nuwamba na da kwana 6 kenan shekarar 2021 wanda a wato asabar mai zuwa kenan wanda za a daura da misalin karfe 2 na rana a masallacin juma'an kwanar Dangora. To Allah ya bada zaman lafiya da zira'a ɗaya ba. Sako daga Isuhun Dila Faki jihar Kaduna. Sai kuma gaisuwar fata alheri da taya murna ga iyalan Malam Abdullahi Ibrahim da na Alhaji Ɗanladi Muhammad ɗan Isan Kirfi domin auren 'ya'yansu Sirajo da Maimuna waɗanda za a ɗaura ma auren nan a yau a masallacin Juma'a na Federal Locust Bauchi, sai dai ba faɗi ko da ƙarfe nawa ne za a yi